Assalamu alaikum ma'abota wannan channel namu mai albarka, barkanmu da wannan lokaci. Insha Allahu yau za mu nuna muku yadda za ka faranta wa budurwar ka rai. Na haɗa mata bidiyo da yin amfani da application na KineMaster domin ka faranta wa masoyiyar ka rai. Sai dai kafin mu fara darasin namu, muna godiya ga subscribers dinmu, domin yin subscribers karuwa suke yi, da kuma lakas da viewers. Sannan muna roƙo ga wanda bai ga mana subscribing ba ya daure ya danna mana subscribing, sannan ya danna alamar ƙararrawa ya kuma tura zuwa ga abokansa. Insha Allah, kamar yadda muka faɗa, yau za mu fara darasi kan yadda za ka faranta ma masoyiyar ka rai, ko in ce budurwar ka rai, ta hanyar haɗa hotonka da nata na haɗa clip bidiyo da amfani da application na KineMaster. So ku biyo mu cikin darasin daki da daki domin ku ga yadda za ku haɗa naku kenan. So da farko kana da buƙatar ka shiga cikin wani store naka da kake ɗauko application, ka ɗauko KineMaster application mai suna KineMaster. Idan kuka ɗauko shi, da zaran kun yi downloading ɗin shi kun shiga, zai ba ku guri kamar haka, kamar yadda kuke gani. So farko me KineMaster? KineMaster wani application ne wanda a duniyar fina-finai, ta wani industry da ka sani na fina-finai, suna amfani da KineMaster wajen editing na bidiyo. Sabida KineMaster application ne mai ban al'ajabin gaske. Da shi ne za ka yi amfani wajen canzawa bidiyon ka background, za ka yi amfani da shi wajen haɗa duk wani siddabar na fim da kake gani ana haɗa, irin su accident ko tashi sama ko dai wani abu. Duk wani siddabarin fim ana amfani da wannan KineMaster ɗin wajen haɗa shi. Sai dai yau ba za mu yi magana akan irin yadda ake haɗa siddabarin fim ko ka canza wa fim background ba. Ku ci gaba da bibiyon mu, za mu kawo darasi akan wannan. Yau dai darasin mu shine kan yadda za ka buka faranta wa masoyiyar ka rai ta haɗa hotunan ka da nata, da kuma ɗora waƙa, ka ɗan haɗa clip bidiyo naka da nata. Sai ku biyo mu darasin daki da daki. So da farko, bayan ya kawo maka waje haka, in kuka gani kamar nan da kuke gani, dan nawa editing ɗina ne da na yi gasu nan, na dan nawa clip bidiyo din. So kai ma yadda za ka yi naka, farko shine za ka danna wannan plus din, wannan alamar ga ta nan babban nan, za ka danna shi. Idan ka danna, da zaran ka danna shi zai kawo buka guri haka. Sunan shine inda za ka fara haɗa project ɗinka kenan. So bayan ka zo, ga wata alama nan ta sama media, za ka ga media nan, ga laya, ga audio, ga voice. To sai ka danna wannan media ɗin na sama, shine zai baka inda za ka zo ka zaɓi hotunan da kake so ka sa. Wanda kuke gani ga hotuna na nan, to za ka zo ka zaɓi wannan hoto kake so ka sa. To mu bara mu ɗauki wannan, ga hotunan Umar M Sharif nan, ga na Maryam Yahaya. Sai ka zaɓi wanda za ka sa. Tunda mu muna so ne mu fara darasin yanzu, bara sai in ɗauki misali, ina so in shigar, mu ɗauka cewa ina so in shigar da farin ciki a zuciyar budurwata. Sai in fara da wannan hoton. Wannan hoton kamar yadda kuke gani nasa. Sai ka zo daidai nan, a nan sama ga wajen good nan, sai ka danna alamar good. Sai ka dawo, in ka dawo za ka ga hoton nan ya zo. So sai ka zo wajen music din nan, ka ɗauki waƙar da kake so. Misali, bara in duba waƙar da nake so, wacce zan ɗauka zan yi amfani da ita. Misali nan ina duba waƙar da nake so. Duk waƙar da kake so ka sa a bidiyon naka, to ita za ka zo nan ka ɗauka. Waƙar da kake so ka yi amfani da ita kenan. Na'am. Okay, sai so bara mu tafi da sauri. Yawwa, so sai ka zo ka duba waƙa. Akwai wata waƙa da nake so in sa ne, shi yasa. Sai ka zo ka duba wacce waƙa kake so, wacce waƙar da kake so ka sa a bidiyon naka. Kamar da kuke gani, gashi nan ina duba waƙan nawa kenan.
kun kamar ga Mariya na ɗauka waƙar Mariya, sai ka danna play ka ji in ita ce nan kenan. To idan waka ce sai ka danna wajen plus din nan, gashi nan ka danna wajen plus ta shiga, sai ka zo nan sama ka danna good. Idan ka danna good, to da zaran ka danna good kana zuwa sai kai play din ta misali, sai ka zo ka danna play ka gani. Na'am, in ka danna play kenan, so kun ji yadda take, kun ga yadda aka take. To sai ka zo daidai yadda kake so ka tsara naka. Yanzu ni bara in tsara nawa ku gani misali. To daidai nan wajen sai ka zo, idan kana so ka yanke hoton, tunda ni nan yayin mun tsawo ya daidai nan nake so in bar wannan hoton, sai ka zo ka danna daidai ka taba kan hoton. Da ka taba kan hoton zai kawo ma waje kamar haka, gani kamar yadda na faɗa muku application ne mai matukar amfanin gaske, mai faɗin gaske. Sai ka zo daidai nan wajen alamar almakashi sai ka danna, to za ka gani zai baka alama. Yanke shi za ka yi hagu ko dama, ko ka raba shi biyu za ka yi, ko ku a'a za ka raba shi biyu ne ka bar wani hoto a tsakiya. To ni zan yanke shi bangaren dama kenan, sai ka danna na biyu. Kaga kun gani already na yanke hoto na, tunda bangaren dama zan yanke shi, kun ga kenan na riga na yanke hoto. Sai ka danna good nan wajen. Bayan ka danna shi, idan ka zo ka kunna ka gani. Kun ga iya inda na bashi iya nan ya tsaya. So sai ka zo ka kuma danna wajen bidiyo din zuwa na biyu, ka kuma ɗauko hoton da kake so ka sa kamar yadda kuke gani. To bari an ɗauki hoton Maryam mai haya, ita Mariya kenan misali. Na ɗauki hoton Maryam mai haya, sai in zo gashi. Nan ma iya nan nake so in bashi, sai ka zo ka danna kan hoton kamar dai na ɗazu, sai ka yanke shi haka. Kun gani na riga na yanke, sai ka kuma yin good. Nan wajen ga wata alama nan za ka gani a tsakiya wacce ta raba bidiyon, shi ma yana da matukar amfani. Za ka iya zuwa ka samu irin style din da kake so hoton gaba in zai shigo ya bada, kamar misali kamar haka, kun gani, ko kuma haka alal misali. Bara mu ga, to bara mu dau wannan, dauka cewa hoton gaban mu ya shigo da wannan style din. Kun gani yadda abin yake. To da haka za ka bi ka gyara hoton ka. Misali idan kana so kamar hoton Mariya gashi nan Maryam mai haya, idan kana so ka zuko shi ne ya zama kan nata ya fito, sai ka danna alamar hoton again, sai ka zo daidai gaban almakashin nan ga wata alama nan ta tsakiya, sai ka danna ta. Za ka ga ya buɗo ma waje kamar haka gashi nan, sai ka danna ka zuko shi yayin da kake so ka zuko, sai ka danna good, kenan. To mu ɗauka cewa gashi nan ya kawo Mariya, to zan ci gaba da haɗa fim ɗina. To amma ba so nake shi in kawo Umar M Sharif din a wajen ba, ina so ne in yi rubutu, ma'ana in faɗi me ake cewa a wajen. Sai ka danna wannan layer din kamar gata nan kamar da kuke gani wannan. Idan ka danna sai ka ga alamar bidiyo, ga alamar wannan, ga wata alama naka, sai ka zo alamar T din nan text, sai ka danna alal mali inda za ka rubutu. To ban sa background ba amma na manta, sai ka zo daidai nan wajen. In hoton Umar M Sharif kake so ka ɗauka sai ka ɗauka. To ni ba shi nake so in ɗauka ba, bara in zo nan in samu wani background daban nawa, tunda rubutu nake so in yi a wajen. Gashi nan misali in ɗauki wannan bakin, sai in yi good. To kun ga gashi nan kamar yadda kuke gani. Ok, to bai yadda nake so ba, sai ka zo. Idan bai ma yadda kake so ba, waƙar ba ta zo inda kake so ta zo ba, za ka danna hoton. Idan ka danna sai zai baka waje, sai ka ja haka ko kuma ka tsoke. Duk yadda ka ja shi ko ka tsoke shi zai baka dama ka tsara bidiyon ka yanda kake so domin ka faranta budurwarka. Sai ka zo ka good.
ba mu gani nan ma bai mun ba, sai ka zo ka daɗa ja haka misali sai kai sebin mu ga to nan ma irin ya ɗan yawa kaɗan, sai ka zo in kuma baka so ka ja yankewa ne kawai sai ka taɓa kamar yadda na faɗaɗa, sai ka zo jan almakashin nan sai ka yanke haka. Ka gani na yanke abuna, sai in dawo in kuma kun ga haka ya zo a daidai kenan. So idan kana so ka yi rubutu ne sai ka zo jan layer ɗin nan ka shiga text sai ka faɗi me ya faɗa a wajen. Misali gashi nan dama abin da ya faɗa ne na fidda wacce nake so a zuciya, sai kai danna OK. Dan ka danna OK ga guri nan zai baka kamar wannan alama ta farko, gashi nan zaka zo ka sa wannan irin rubutu kake so ya fito, na kalar rubutu shin wannan ne ko wannan kalar da yadda style din rubutun ka kake so ya fito gashi nan. Sannan akwai nan kamar wannan alama da kuke gani gata alama ne ana sama alamar shop, zaka shiga ka ɗauko sauran rubutunan da kake so. In waɗannan rubutunan ba su ma ba za ka buɗe data ka shiga ka ɗauko rubutu. To za ka zo nan ne sai ka danna wani misali ne na ɗau wannan sai ka danna OK. Already za ka ga rubutun ka ya canza, kan gani. Nan kuma wajen da za ka shiga ka canza kala ne, duk kalar rubutu yadda rubutun ka zai fito. To nan ga wasu alamomi nan kamar yadda kuke gani na a ƙasa ga su nan. Akwai in animation, akwai overall animation, akwai out animation, ga su nan dai har ƙasa. To nan kamar taya wani style kake so rubutun kai shigo da shi. Misali in zai shigo alal misali haka kake so gashi nan, ko ko haka kake so ya zo, ko ko haka kake so ya zo, ko ko haka, ko ko duk yadda kake so rubutun kai zo zaka danna ne sai ka zaba. In gani to mu bara mu ɗauki wannan lesi wannan, nan kuma wajen da za ka ƙara mai gudu ne nan wajen da irin gudun da kake so yi to nan za ka danna. To mun bara mu ban namu haka sai ka kuma dawowa, bayan mun ban namu haka sai ka kuma dawowa wajen rubutun, ka kuma dawowa sai ka danna na ƙasa in kana so ka yi kenan na ƙasa. To idan rubutun ya shigo a ciki wani style kake so ya rinka yi ma a haka wajen harbawa bayan ya zo kenan, ko koya kake so yi, ko kuma haka kake duk yadda shi ma kake so rubutun ka shigo. Kaga kamar haka duk yadda kake so ya shigo haka zai shigo ma. To mu bara mu ɗauki wannan. Ka gani ko? To haka zaka bi ka kirkiri abinka. Misali ka gani a zuciya iya nan da mai sai ka danna rubutun, idan ka danna shi sai ka zo alamar almakashin nan sai ka yanki. Kaga ka tsaya iya ne na fidda wacce nake so a zuciya, sai ka yi OK sai ka kuma dawowa daidai nan wajen rubutun sai ka kuma danna wajen rubutu sai ka faɗi abin da ya ce a gaba. Shine idan zan faɗa muku sunan Mariya sai ka rubuta gashi in gani. Idan zan faɗa muku sunan Mariya sai kai OK, sai ka zo ka zaɓi wanne irin rubutu kake so ka shiga a gurguje. Gashi nan in kana so ka ƙara mai girma gashi sai ka zo ka yi play, za ka ga ya faɗi abin da kan gani ya kawo. Idan zan faɗa muku sunan Mariya sai ka zo daidai gurin shi ma sai ka yanki gashi nan. Idan kuma kana so ne bari misali in ce ina so ya shigo min asalin yana rubuta kanshi, misali yana rubutawa da kanshi. To a haka za ka bi ka kirkiri abinka. Gashi nan idan zan faɗa muku sunanta Mariya.
To ita ma Mariya yanzu kaga da za ta ce abu sai ka zo nan, bayan ka zo sai ka yanke, kamar misali in yanke wannan background din da na dauko, sai in kuma shiga nan wajen. Bayan ka shiga nan wajen za ka zo shi ma ka dauki hoton da kake so ne. Shi mu dauka cewa bara mu dauki hoton Umar M Sharif, gashi nan mun dauka mun sa. Bayan ka dauka ka sa sai ka zo nan za ka iya janyo shi misali haka, kamar yadda na nuna muku za ka iya janyo shi misali haka, gashi nan sai ka yi danna ok, sai ka danna good. To wannan rubutun ya dan shigo nan, bara mu yanke shi. To ka gani, shi nan ma mu zaɓo wani irin style muke so ya shigo mana da shi. Ko kuma nan mu ɗauka cewa bara mu sa hoton Mariya a wajen, hoton Maryam Yahaya. Nan duk ina nuna muku ne in brief. Idan ka shiga abun yana da sauki sosai, idan ka shiga wajen kirkirar shi zaka gane cewa yana da sauki. Shi ka shiga wajen kirkirar, amma ai haka zaka ɗauka kamar yana da wahala, to ba haka bane. Shi ka shiga wajen kirkirar shi ne zaka ga yana da sauki sosai. Kun gani? A daidai lokacin da yake cewa idan zan faɗa muku sunan Mariya sai ga hoton Mariya ya bayyana akan sikirin ɗinmu. To haka za ka buka haɗa. To a haka za ka buka kirkira wannan daki da daki, ka kirkiri hoton bidiyon da za ka tura budurwarka ka faranta mata rai. Sannan nan wajen kamar inda ake kiɗa kawai haka, shi ma za ka iya zuwa kamar na yanzu na sa hoton Umar M Sharif a farko. Za ka iya zuwa nan wajen laya ɗin ka danna, sai ka danna daidai wannan mai kamar bidiyo ɗin alama ta sama. Bayan ka danna sai misali ka ɗauki hoton Mariya, bara mu ɗauki hoton ita Maryam Yahaya ɗin misali. Mun ɗauki hoton ta haka, gashi nan ya fito a saman hoton Umar M Sharif. To sai ka zo nan ƙasa, sai ka danna wannan cropping ɗin, ka gan shi, sai ka danna. Idan ka danna sai ka danna wannan alamar gata, an gani, sai ka danna wannan alamar, sai ka danna shape ɗin nan. Bayan ka danna zai baka shape yadda kake so ka yi. Bara mu ɗauki na love, mun da misali mun ɗauki love ɗin nan, sai mu yi sai mu zo mu ƙara taɓa hoton mu buɗa shi yadda muke so haka. Kun ga hoto ya fito. To abinda nake so in nuna anan shine wajen kiɗa, sai ka zo ka danna wannan na tsakiya overall animation ɗin nan, sai ka danna shi. Idan ka danna sai ka shi ma ka gashi nan a yaya kake so bidiyon ka ya rinka yawo. Bara mu ɗauki rain ɗin nan, kun gani yana yawo ne a haka, kun gani, sai ka danna ok. To sai ka zo ka dawo ka kunna waƙar ka daga farko ka zo. To a haka za ka bi wannan hanyoyin, za ka bi domin ka haɗa bidiyon da za ka faranta ma budurwar rai. Kuma sha Allahu na san idan kana wannan bidiyon kana tura mata ka haɗa hotonka da nata, musamman ka kake da kanka, za ga akwai waɗanda suke badawa ne a yi musu, ko ni na akwai waɗanda sun sha zuwa su bada a yi musu. To kaga idan ka bayar aka yi maka, kai ma dai zaka ji daɗi, amma ba kamar ka yi da kanka ba. Idan ka yi da kanka ka tura mata, za ka ringa alfahari kai da kanka, ita ma kuma za ta ji alfahari cewa wannan fa saurayinta ne yayi da kanshi domin faranta mata. Wannan hanyar za ka bi ka kirkiri bidiyon ka da kanka, kuma sai kamar yadda na faɗa muku, sai ka ɗauko application ɗin ka shige shi, za ka ga amfanin shi sosai.
dan yana da matukar amfani. Nan gaba insha Allah za mu nuno muku yadda zaka daɗa faɗaɗa abinka. So bayan ka gama, misali cewa ka gama kirkira, sai ka zo daidai nan wajen ga wata alama nan a nan barin kenan haka, to ga alama ta shi kamar yadda kuke gani inda za ka yi saving kenan, sai ka zo ka danna ta. Bayan ka danna ta zai kawo ka waje kamar haka, gashi nan. Idan ya kawo ka yadda za ka yi saving din bidiyon ka kenan, sai ka danna export. Gashi nan kuma yana amfani ne da wannan irin data kake so application din kai sauka, ma'ana wannan irin haske, duk irin hasken da kake so ya sauka da shi, to nan za ka zo ka danna. Kun gani, to let's say mu dauka muna so ya sauka MB 4 ne kamar yadda kuke gani, sai ka danna save. In MB 1 nan kaga MB 1, to in ka danna sai ka danna save. Nan yanayin clear din wannan din kenan, sai ka danna export. Dan ka danna without a watermark din nan, to zaka ga application ɗinka bayan yayi saving, kana zuwa gallery ɗinka zaka ga application bidiyon ka ya sauka. Zaka samu damar tura budurwarka domin ka faranta mata rai. Insha Allah da wannan ne muka kawo wannan karshen darasi. Kar ku manta, wanda bai mana subscribing bai daure mana subscribing, sannan ka danna alamar kararrawa, kuma ku mana liking, ku shirin zuwa ga abokanku. Mun gode, kuna tare da Ruhin Tausayi TV Entertainment. Mun gode, ku ci gaba da bibiyan mu a wannan channel namu.